babu kashi, duba marasa mu, kullum mu tashi babu kashi da damuwa. Maya mu sai ku duba rayuwa tana ina, abin gudu yana zuwa gare mu ko ina, birni da ƙauye an shigo da matsala ina, abinci gashi yawo ya gare mu ko ina, to har abin mu za a zo ana yawan gina, ana batun a tada al'umma su tsana, Allah kaɗai ya san abin da za ya faruwa. Da matsala, duba marasa mu, da matsala, kullum mu tashi babu kashi da damuwa. Shugabanni ma suna da tasu matsala, mu ma muna da tamu ga yawan rashin dala, sannan muna ta farraka muna ta tunzula, wasu mu ga suna kisar da bakala, mun kasa gane mai rike mu har mu walwala, kudin da sun ka ba mu ba su ko sayan bula, wa za ya taimaka gare mu ko muna yawa. In kasuwa kake zuwa kana ta fargaba, ko unguwa kake zuwa ba za su barka ba, ma'aikata suna tare mu wai ba damu ba, sai mun biya kudin haraji za mu kara ba, mun ga mu 'yan kasa ana hana mu ci gaba, in za mu je mu noma ba za su bar mu ba, to waye san abin da za su yi da rayuwa. Najeriya babu cash da matsala, ku duba marasa abin da matsala, kullum mu tashi babu cash da damuwa. Da hulɗa da jama'a a yanzu gashi ta wuya, in ka shigo mutane sai su ja da baya, muna da matsaloli kamar da ki da kaya, to ga kuɗin mu banki muna ta shan wuya, wajen tallafawa nufi ya ja da baya, wai me ake nufi ne da 'yan Najeriya, Allah ka tsallakar da mu ga waga damuwa. Nita ne ma'adu ni nake kira, mu ƙara nuna kwado kar mu bara, a yanzu ko karatu ya ta gayyara, in ba kuɗi gare ka ba ka gagara, ko da kana da ciwo kai ka gagara, su ba su taimakon mu sai muna bara, halin ƙasar mu ne a yanzu ci yake yawa. Najeriya in babu cash da matsala, ku duba marasa abin da matsala, kullum mu tashi babu cash da damuwa.